Kai dan uwa, wai mene damuwar taka? Kullum kana magana kana da damuwa kana da damuwa to me kai? Ba kai aiki ba dan uwa kana cewa kana da damuwa? Ka tsaya kai aiki wallahi al'azim malam yanzu lokaci ya wuce da zaka zauna kara zube ka ce wai abubuwan ka za su zauna. Malam duk yadda kake idan gadaran ka kai mai kuɗi ne to kana da maƙiya. Idan gadaran ka kai mai sarauta ne kana da maƙiya. Wallahi malam annabawan Allah gabaki ɗayansu da suka zo suka gama aikin da Allah ya turo su kafin su yi wa fati wallahi in ka bincika wahalan da suka sha da makiya da suke tare da annabi Muhammad ba wai kafirai bane innal munafiqina fi darakil asfali minan nar da kake ji musulmai ne amma munafikai. Na rantse da Allah dan uwa in kana bata kanka lokaci kai ni ban damu da kowa ba to baka damu da kowa ba to kowa kuma ya damu da kai. Yan uwa ku tsaya ku yi aiki ga abin da zaka yi domin Allah taimake ka ya tsare ka daga dukkan wani abun da zai sa wani abu ya cutar da kai, sai dai jarabawa ta ubangiji. Idan kuma ka sani jarabawa ta ubangiji tana zuwa kowa da kowa, annaba ma Allah ya jarabce su. Abin da zaka yi dan uwa, zaka kira mutane ka nemi aramomi. Kullum ina faɗa su aramomi su suka san abin, su suka san yadda za a yi. Malam ka samu mutane su zo gidanka su zauna. Na farko mutum 4 za a samu, ɗaya zai juya bayansa zai kalli arewa, ɗaya zai kalli kudu, ɗaya zai kalli yamma, ɗaya zai kalli gabar, kowa bayansa ne kai kuma kana tsakiya. Dan Allah dan uwa idan siyasa kake sa a maka wannan aiki, dan kasuwa ne kai ana jifanka jari ya wargaje abubuwanka suna lalacewa sa a maka wannan. Kana da ɗaukaka a gari kowa ya san ka to ka tabbata tawaya zai zo maka, dole durƙushewa zai zo maka saboda sharri na ɗan adam. To kai wannan aiki dan Allah kai wannan aikin a zauna a ja maka malam fa buhital ladhi kafar. Wayanda suke zaune suke kallon gabar da yamma fa buhital ladhi kafar za su ja su biyu na haka da na haka, na haka da na haka kuma malam za su ja la haula wala quwwata illa billah. Iya nan la haula wala quwwata illa billah malam za a ja maka shi 12,000 za su ja. Na rantse da Allah a yi maka sadaka wallahi mutum ko da uwarsa yake kwana ƙarshen tsafi wallahi alazim babu yanda ya iya da kai. Yan uwa ku tsaya ku yi aiki, na ba ku saboda shugaba annabi Muhammadu, ku yi sharing ku amfanar da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku buga annabi salati a comment section don isarsa a gurin ku. Kaunar ku da annabi shi zai sa ku yi salatin ba don ni ba. Ina muku fatan alkhairi.